To kada ki damu komai ya farko yana da nasa ƙarshe, kuma mai haƙuri ne ke dafa dutse ya sha taushe. Wai kai baka da wani aiki zai fita yawo, ni fa bana son irin wannan. Ke dan fa ina matsayin mijinki biki isa ki kakkafa min wasu dokoki ba. Haba, ya zaki hana na fita? Shi zaman duniya iyawa da kin ji koyaushe. Wani Kai masoyina abin kauna, gaskiya Kasim ba tana matakar maka kyau. Allah ko tana min kyau? Da gaske mana ina fatan kowa ta sami irin ka. Da alama dai akwai abin da kike bukata a gona, shi yasa kike ta yabo na. Me yasa kake faɗan haka? Ni bana bukatan komai a gurin ka, kawai dai ina son ka ɗauke ni mu fita yawo. wani yayi rawa an so shi wani sai kushe. Har ya so ki kai masa ba cuta ba, biki zo masa da yaudara ba. Wani dansi in ka duba sanadin ka ta shiga hukuma. Ni fa in dai zaki dinga min irin wannan karshen zaman mu ya zo. Baby bana jin daɗin irin waɗannan kalaman. Kin fa sani abin bakin ciki ba san shi nake ba. Wani dansi in ka duba sanadin ka ta shiga hukuma. Ba ta iya samun bacci, ka batta ciki na maraici. Kalos ka cire ta kunci, ko ta samu ta yi bacci. Shekarar ku biyar cip cip, kadda ka zo mata. Baby, Na'am. dan Allah zan je bikin To ƙawata. wace kawar taki? Khadija fa. Idan kuwa kika je bikin nan a bakacin aurenki. Ko baka gane bane ko kaɗan so ba shi da tausayi. Allah sarki wani dansi ta faɗa wani yanayi. Kalos ka kula ta, ka cire ta ta bari yin juyayi. Wai baby kai da wajiya aka ce an gan ku, ni fa bana son haka. Ina ruwanki ne fa mijin mace hudu ne.